Tsagerun Dalibai. Tsagerun Dalibai Tsagerun a wata makaranta ne aka yi Tsagerun Dalibai Tsagerun ba sa jin magana malamai Tsagerun ko za ka yi duka Tsagerun ko bai Tsagerun ba ruwan su basu da adalci basu da mutunci basu da inganci kai waye fito nan ne kai waye fito nan ne ina muku magana waye fito nan ne kai daga nan zuwa nan ko ku fitar da wanda ya fito nan ko kuma ku fito da ku yi ta kun ji Tsagerun Dalibai ina ku nuna wanda ya fito nan ku fito da ku yi ta wata makaranta ne aka yi Tsagerun Dalibai wasu nuna tarbiyya gun malamai kuma ya taso sai su ce su jarumai fagen ilimi ba su san su zama jarumai bayo na gano tsigi ba ta ne ku liddan ba ne kun zo kun tsatsaya matsayi wani ce ku ne ga malamai ba su san su ji ni na gano su Tsageru wata makaranta ce ta tara Tsagerun Dalibai Tsagerun Dalibai Tsagerun Dalibai haka yan ku haka da yan ku sun yi haka ke liddan ya bayyana take tarbiyatin daga iyaye take Tsagerun Dalibai Tsagerun Dalibai kai me kake faɗa ne shi wasa nake yi baka tashi ku fito da ku jira ne Tsagerun tashi ku fito da Tsagerun a wata makaranta ne aka yi Tsagerun Dalibai to darasi ku na yau shine wakilin suna ba sa jin magana da mai Tsagerun za ka yi to so ko ba mu karatu bara mu ce
Ina son huta wasu wannan da biyan mun ne a kai malamin na daɗe na mana rainin wayo. ga yanda ya lara mu ba kan wuta ne haka yi min haka ka take amma ya lara ne yanzu ban san ba za yi. Ni abun ne ma yawa. Ban ji kyan nan mu. Sabu ka kuma na kashi kai ka fara abin da ka fara ma. Bari ka ba raina ne a baki. Munafiki na yana ga da hadin ya haka kai ya yarfa ka ba gabariyan nan. ya yarfa. So darasin mu ya da kenan sai mu ma a mako na gaba. Tsagerun ɗalibai, tsagerun ɗalibai, tsageru, tsageru, tsagerun ɗalibai. Wato ku ne yan iskan makaranta ko? A iska ko mala. To in ba iska ba me zan faɗa? Ana karatu kuna surutu. Kure ba iska wani ba. Kai ina magana kana magana? Ya sunanka? Sunana Dauda. Kai ba? Sunana Sani Malam. Kai ba? Kasim. Kuma Aliyu. To na tambaye ka ne ka jira a zo kan kama. Na kuwa ka tambayar sa ni kuma na hudu da kai ne. To yanzu zan ba kuwa ne. In ba kuka sake zan kai gurin principal. Kun ji ko? To ku tashi ku bani guri. Jabu ɗalibai har ma kan malamai hankalinsu abai da bai tsagerun ɗalibai. Haba suwitina, me na miki haka? Ke ma kin san ba na so in jikin ce kina fushi da ni ko? Haba munirata, ke ma na faɗa miki ai tafiya ne ko? Ina son ki munirata. Can bari ka bar wannan. Munira! Da Allah ban minti da yamma. Shikenan ba matsala ki je. Abba Munira, wai so nawa zan ce na son ki ne amma kin je kina kula wannan tsamin ne. Ya ka dama yanzu abin da zamu da kai kar ka sake zagan mu masu. To ni wannan tsamin wanda me yafi ne? Me ya aibu na? Ya fi ka da komai. Ku me kuka iya an bada tsagiranci da raina malamai. Bari ma ka ce ba na son ka ba na kauna kuma ba zan taba son ka. Kai. Zaga. Ke kuma me ka ka? Ke kuma bari in ga miki. Idan baki so ni don Allah ba da ki so ni don tsiya da tijara. Fuck you. Yanzu kai baka son zuwa makaranta. Na ga lokaci ka duka na duba. Baka attending na komai, baka test, baka exam, baka attending na class, sannan kuma ka zo ka ce a hayar da kai aji na gaba. Daman neman ka nake yin ruwa a jirgi. Ka fita gabar makarantar nan na baka suspension na wata daya. Tsagerun ɗalibai, tsagerun ɗalibai, tsageru. Na shigo kilas a matsayin ranar malamin islami ban ji an gaishe ni da kai fa antum asubata kuma da fatan da dai gaisuwa ba ta samu ba yanzu a ɗan takaitaccen lokaci tun da kuma na rasa fita zan ɗan yi muku ƙarin haske kaɗan za ku ga yawon ƙafu bai san sunan wata da larabci ba za ka ga yarinya ƙafuwa ba ta san sunan wata da larabci ba akan haka za mu yi bayani Kar a koma a ba kowa miliyan 10. kai da ta daga ina kuke haka kamar an koro Allah daga banki muke wallahi tallahi. banki kuma Allah ba na mun je mun gani fakin na wasu yan canji. na gane zan bar ku shiga amma da zai fara fara da wannan in ba ka za mu koma gida ku shige
to yanzu zan gaya muku sunan watanni da larabci amma kaɗan saboda kowa ya kai na bar kun shiga kuma za ku mayar mana da aji kasuwa za ku waje yanzu haka baba malamin nan ba ba da shiga kan ma ga wani rikewa za mu kai da shi wallahi ne gajiya to ku tsaya kowa ya nasa abin da zan gaya masa kaga watan farko ana ce masa muharram na biyu safar Allah ya tambaye ki mana me jiya wannan dan iskan ya kira ke gane dama kan maganar daure ne ba wai bane ai tambayar ki nake yi dan gaskiya zuciyata ta kasa samun nutsuwa kwantar da hankalin ka baby na kai ma ka san kai kadai ne ke so wai ciwaye yana so na wani na ce masa ba zan taba son sa idan ya sake tare ki wai da kalman su ki gaya masa akwai wanda yake so ne kuma kike so ki ji oke shi ke kwantar da hankalin ka ni ta ga ta Umar so na ka rabu da munira Tsagerun Dalibai Tsagerun Tsagerun a wata makaranta ne aka yi Tsagerun Dalibai